Bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake tara fuskokinmu a wannan rana mai albarka ta Juma'a wadda ta yi daidai da 13 ga watan Al-Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ta yi daidai da 19 ga watan 7 miladiya shekara 2024. Hudubar mu ta yau ya ku bayan Allah, za mu yi magana ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine gimshiki daga cikin gimshikai na wannan addini, wanda addinin musulunci ba zai tsaya ba sai da shi. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah madaukakin sarki yana cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki yayi baiwa mai yawa, yayi ni'ima ga mu'minnai yayin da ya aiko musu wani manzo daga cikinsu, kuma wanda sun san shi, yana karanta musu ayoyinsa, sannan yana tsarkake su daga munanan ayyuka da suke aikatawa, sannan yana koyar da su, yana ilmantar da su alqur'ani da kuma hikima da sunnarsa, da duk da yake kafin zuwansa sun kasance a cikin wata ɓata da ta kasance bayyananna. Ya ku bayan Allah, wannan aya a cikinta Allah ya yi muna bayani ne akan cewa ya yi muna ni'ima mai girman gaske. Wannan ni'ima kuwa ita ce ni'ima ta aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi, ya yi tsayin daka yana kiran mutane zuwa ga Allah, sannan yana kiransu zuwa ga wata irin aljanna wadda faɗinta ya fi faɗin a game sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Babu shakka ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi, ya yi nasiha ga al'umma, ya kuranye musu dukkanin wata damuwa da baƙin ciki da suke ciki, sa'annan ya saukar da amana wadda aka ɗora mishi, sa'annan kuma ya yi iya ƙoƙarin shi a cikin harkar Allah har lokacin da ajali ya zo masa. Abin da yake wajibi a kanmu ya ku bayan Allah shine mu yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima mai girma wadda ya yi muna, ita ce ta aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kasancewar mu ɗaya daga cikin mabiyansa. Sa'annan daga cikin abin da ya kamata mu wa Allah na godiya shine mu so wannan annabi mai girma, so mai tsananin gaske, domin shine ya zamo sanadi, ya zama sababi na shiryan mu. Ta yaya ma za a ce musulmi ba zai so wannan annabin ba, alhali ga waɗansu dutse ma wanda baya fahimtar abubuwa, sa'annan baya iya motsawa daga inda aka ajiye shi, amma duk da haka nan yana son wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhud, yana tsaye a kansa, sai ya ce wannan dutsen na Uhudu babu shakka dutse ne wanda yana son mu, kuma mu ma muna son shi. Haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan hanyarsa, akwai wani dutse wanda yake masa sallama duk lokacin da ya biyo, tun kafin a aiko shi a matsayin annabi, tun kafin a aiko shi a matsayin manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu haka da nake muku magana wannan dutsen ina gane shi. Ta yaya za a ce ma musulmi ba zai so wannan annabin ba, yana mai neman kusancin Allah maɗaukakin sarki da wannan soyayya da kuma kusancin annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ga kututturen dabino wanda ya kasance busasshe, wanda baya fahimtar abubuwa, bai iya motsawa daga inda yake, amma yana nuna soyayyarsa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huɗuba akan kututturen dabino. A lokacin da an ka buga masa mimbari, sai ya canza daga kan wannan kututturen dabino, ya koma yana yin huɗubarsa akan wannan mimbari, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya kawo wannan. Sai gashi ana ji, dukkanin mutanen da suke cikin wannan masallaci suna jin wannan kututturen dabinon yana kuka, yana shashsheka, kuka irin na ƙaramin yaro, saboda kawai son da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina taka shi, yana yin mimbari, yana yin huɗuba
ya koma yana yin hudubarsa akan minbari. Fa atahu rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji kukan wannan kututturin dabinon sai ya sauko daga kan mimbarinsa ya zo ya ɗora hannunsa mai albarka akan wannan kututturin dabino. Nan take sai aka ji yayi shiru saboda nuna ƙaunarsa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku al'umman musulmi, ku sani abin da yake wajibi akan kowane musulmi shine ya nuna tsantsar soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son ƴaƴansa, fiye da yadda yake son iyayensa da kuma mutanen duniya baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa lalle haƙiƙa imanin ɗayan ku bai cika har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa, fiye da iyayensa da kuma mutanen duniya baki ɗaya. Imam Bukhari da Imam Muslim su ne suka fitar da wannan hadisi. Ya ku bayan Allah, ku sani game da son annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun kasu kashi uku. Mutane na farko, ya ku bayan Allah, sun wuce wuri, sun ƙetare iyaka a wurin nuna soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗauke shi daga matsayinsa na kasancewa bawan Allah, daga matsayinsa na kasancewa manzon Allah, sai suka ɗaukaka shi sama har sai da suka kai shi matsayin Allah maɗaukakin sarki, suka koma suna roƙo nai, suna kai buƙatu zuwa gare shi, suna kuma neman agaji da shi yayin da sun ka fada a cikin wata musiba, sai gashi sun ɓace ɓata wanda ya kasance bayyananne. Sa'an nan waɗansu mutane na biyu su kuma su ne, ya ku bayan Allah, waɗanda suka zancewa sun rena annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su nuna mashi tsantsar soyayya ba irin wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a nuna mishi, sai ya zancewa sun gabatar da soyayyar waɗansu mutanen kirki da waɗansu salihai da kuma wasu shehunnai fiye da yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga irin waɗannan mutanen ba su karɓawa ga umarnin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai, sa'an nan ba su hannuwa daga hane-hanensa, sa'an nan ba su biyar tafarki irin nashi wanda ya tsara ma musulmi su hau a kansa, to su ma wa'annan babu shakka sun ɓace ɓata wanda ya kasance mai nisa. Sai kuma wa'anda suka tsaya tsakiya su ne irin wa'anda suka nuna mishi soyayya ta haƙiƙani, irin soyayyar da Allah ya yarda da ita ce soyayyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna mishi a lokacin da suka kasance tare da shi. Kuma waɗannan sahabbai Allah ya ƙara musu yadda su ne mafi tsananin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance suna so ne so irin wanda shari'a ta tsara, ba tare da sakaci ba, ba tare da wuce iyaka ba, ba tare da kuma rena irin soyayyar da ya kamata ce an yi mishi ba. Ya ku bayan Allah, ku sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda za a iya buga misali da su, misali mafi ɗaukaka a wurin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsananin nuna zama tare da shi a nan duniya da kuma tsananin nuna ƙaunar zama tare da shi a ranar lahira. Yana daga cikin waɗannan misalai, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi da suna Rabi'a, yake cewa ya manzon Allah, babu shakka ka sani ina tsananin son ka fiye da yadda nake son kaina, fiye da yadda nake son rayuwata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi haka ne. Sai ya ce ba ina zaune a gidana sai in tuna ka, yayin da ni tuna ka sai in ji cewa ba zan iya samun natsuwa ta in zauna gida ba har sai na zo inda kake, na kalli fuskar ka, sannan in samu natsuwa da zan iya komawa gida in zauna. Sai in taso in zo in kalle ka, in ji hankalina ya kwanta, sannan in sake komawa inda iyalina. Amma abin da yake tayar mini da hankali shine yayin da na tuna mutuwata, sa'annan na tuna cewa kai ma wata rana za ka mutu ka bar mu, kuma na san cewa idan ka je aljanna za a ɗaukaka matsayinka, a haɗa ka tare da sauran annabawa da siddiƙai da sauran mutanen kirki a can ƙololuwa inda ba mu isa mu je ba. Wannan ni ma yayin da na samu shiga aljanna ina jin tsoron cewa ko da na shiga aljannan nan ba zan samu ikon ganin ka ba.
annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka bai maida masa da wata magana ba, sai ya kyale shi har sai da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sauko da sako daga wurin Allah madaukakin sarki, yana mai cewa ka karanta mishi cewa haƙiƙa duk wanda yayi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan mutanen suna tare da annabawa, suna cikin wayanda za a yi ma ni'ima a cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Babu shakka tafiya a cikin wannan jama'a ta yi kyawu. Imamu Tabarani shine wanda ya fitar da wannan a cikin littafinsa Al-Mu'jamul Awsat. Kuma wannan ya zo a cikin silsilatu sahiha wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah madaukakin sarki ya masa ya rubuta. Haka ake buƙatar soyayya ta kasance ya ku bayan Allah. Babu yadda za a gano cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai kana biyan umarninsa. Ba kamar yadda muka koma ba a yau, zaka ji muna ikirari akan cewa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu biyan umarninsa. Ka duba ka gane mu, a ce ga wannan ahli sunna ne, amma gaba ɗaya aikinsa ya yi daban da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafiyarsa ba irin yadda manzon Allah ya koyar ba, zamansa ba irin yadda manzon Allah ya koyar ba, a cin abincinsa ba irin yadda manzon Allah ya koyar ba, suturarsa ba yadda manzon Allah yake sanya sutura ba. Zaka ganshi ya take wandonsa, ya aske gemunsa, kuma idan aka yi magana ya ce ai mu ne ahlus sunna lamba ɗaya. Ina ne ka zama ahlus sunna kana mai saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, duk wani motsinmu da zamanmu da kwanciyarmu ya zan cewa muna koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa babu wani abu da aka baro na sirar rayuwa tai, na tarihin rayuwa tai. Hatta shiga ban ɗaki sai da aka gaya mana ya manzon Allah yake shiga, hatta da yadda yake yin tsarki sai da aka gaya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin tsarki. Kenan musulmi a yau ba shi da wani uzuri yayin da ya zama cewa ba sunna yake ɗabbaƙawa ba. Saboda mi? Saboda bai je makaranta ba, bale ya san ya annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayuwarsa. Za ka ga yau mutane muna daban da abin da annabi ya koyar a wurin dukkanin harkokinmu gaba ɗaya. Ka ɗauko misali abin da ya shafi auratayyar mu a yau, yaya muke gudanar da bukukuwan aurenmu, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da nashi. Za ka ga bikin aure in ba ɗaurin aure ba shine kawai musulunci. Za a zauna a yi biɗa da siga da sadaki da shaidu shine kawai, amma da zarar an tashi daga wannan wurin sauran abubuwan da za a yi, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da al'ummar mu. Allah madaukakin sarki ya bamu yin iko, ya bamu ikon biyayya da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka bamu lada inda muka yi daidai da ita, inda muka kuskure kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki shi yafe muna. Muna roƙon Allah shi sauka mana damana mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wayannan musibbu da bala'uka da suka game yankunan mu, Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki, Allah ya yaye mana su. Duk waɗanda suke da hannu a cikin wayannan kulla mana wayannan musibbu da turo mana bala'uka, waɗanda suke na gida da waɗanda suke ƙasashen waje, Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su. Waɗanda wannan bala'i ya rutsa da su, Allah ka gafarta musu, ka ba su kyautar aljanna. Inda wannan musiba bata kai ba kuma muna roƙon Allah ya tsare su. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Wannan shine ƙarshen kuɗuban mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana gamdakatar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salati yarhamukumur rahmanur rahim.